batun al'umma zo faɗo ra'ayinka don fahimtar juna birgiman an kaka kan batun al'umma zo faɗo ra'ayinka don fahimtar juna malam babba na kofar gabas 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 ƙwarai ba kuwa na san ka iya turanci sosai ma kuwa ku da turancin naku da wuce cikin cokali ba. what is now ita a noun is a name of anything a lokacin amma yanzu ban sani ko an samu sauyi. haka ne how many types of noun do you have type of noun din da biyar ne ko kai alama haka bane to ikon Allah nawa ne 8 types of noun Allah sarki Allah cikin ikon sa an samu karin uku kenan ba na kammala degree ina a Bayero University. give me one example of concrete noun Aha, who is your friend is an example of concrete na an gaya miki ban sani ba ne? to ba haka bane wannan aikin da interrogative pronoun ne To, wa ya gaya miki? ai yana cikin English test bari ma ɗauko ma Ikon Allah ya ki ɗauko to, magani ne da ki aka ga mai gaskiya. Da, bala'i yau an kawo ƙarshen wanku, bara ma ka ga in bece kafin ma ta zo ta kure.